الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. من جدد قدير مغى الله سبحانه وتعالى
wanda ya kaddari rayuwarmu da numfashinmu, muka shaida wannan yini mai albarka yawmu Idul Fitr, daya ga watan Shawwal, hijrar annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, muna shekara 1442 wanda yayi daidai da 13 ga watan 5 watan Mayu shekara ta 2021. Wannan ni'ima ce mai girma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kaddare mu cikin masu numfashi da rayuwa, kuma ya bamu lafiya muka azumci wannan wata mai albarka mai alfarma na Ramadan. Gashi ya kawo mu wannan yini mai albarka na Idin karamar sallah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala nake roko ya amsa mana kyawawan ayyukanmu, ya kuma tabbatar da mu cikin nagartattun bayinsa. Azumin da al'ummar musulmi suka gabatar da infaki da aka yi, da salloli da aka gabatar, da addu'o'i, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya maimaita mana wannan ibada mai girma sanawatin adida. ‘Yan uwanmu da suka kwanta dama, iyayenmu, malamanmu, surukanmu, yayyenmu da ƙannenmu, da sauran musulmi maza da mata waɗanda suke cikin ni'imar Allah a kaburburansu, Allah shi ƙara musu. Waɗanda suke cikin jarabawa, muna roƙon Allah shi yafe musu, ya rangwanta musu. Mu da muka rage muna kan wannan ƙasa, muna kai komo, idan lokaci yayi na tafiya, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon cikawa da imani, ya kuma kyautata ƙarshenmu, ya inganta bayanmu. A ‘yan uwa musulmi, wato alamomi na alƙiyama ga sunan suna ta bayyana cikin wannan al'umma ta annabi Muhammad. Idan mutum ya lura da azumin bana kawai, zai ga kamar jiya ake cewa za a kama azumin watan Ramadan, gashi an yi azumi 30, yau an kammala wannan azumi kuma sai mai tsawancin kwana. Matsewar lokaci, yawan gudu na lokaci, wannan wata alama ce daga cikin alamomi na tashin alƙiyama. Annabi rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, la taqumu sa'a hatta yataqaraba az-zaman fatakuna sanatu kash-shahr wa shahru kal-jum'ah wal jum'ati kal-yawm wal yawmi kahati raqis sa'afa. Ma'aiki yace alƙiyama ba za ta tashi ba har sai lokaci yayi kusa, sai lokaci yayi gudu, shekara ta kasance kamar wata guda, wata guda ya koma kamar mako guda, mako guda ya koma kamar yini guda, yini guda ya koma kamar ka samu busasshiyar ciyawa ta dabino ka kunna mata wuta. Yadda za ta babbake ta cinye, haka yinin yake ƙarewa. Da an yi juma'a yau, sai ka kamar gobe juma'a ta zagayo. Wato ‘yan uwa, malamai sun ce khairun nasi man qala umruhu wa hasuna amalu wa sharrun nasi man qala umruhu wa khabusa amalu. Mafi alkhairun mutane wanda Allah ija kwana, Allah ya bashi tsawon rai, kuma aikin shi yayi kyau, duk inda ka same shi gurin aikin alkhairi. Mafi sharrun mutane wanda Allah ya bashi tsawon rai amma aiki yayi muni, bai da wani abu sai sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka ga mutum ya manyanta, ya kamata a ce ya yi hankali, ya gane cewa lallai girma ya zo, amma duk da haka da shi ake haɗuwa wajen saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce kai wannan minal asafi shadid tajidu shaykh alfani ya qatarifu alfawahish wa yartakibu almuharramat. Za ka ga dattijo tsoho ya riga ya yi nisa a shekaru, amma kuma
malam yana kamfatan alfashoshi iri daban-daban, yana zakkewa gimajiman zunubai manya-manyan laifuffuka da shi ake buga caca. Kaga dattijo yana hura hayaki, ya sha tabar wiwi, ya sha sigari ba tare da jin kunyar kowa ba, jin kunyar Allah ko manzon Allah. Kaga dattijo da shi aka kallon fana-fane na fitsara, dattijo shekaru sun ja amma yana da kulbu na kallon kafa, shi dan asnal ne da shi ake musu wani sa'in da jikokinsa ko ƴaƴansa. Idan aka ce rayuwa ta yi nisa mutum bai hankalta ba, to an gama asara. Hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yace, a'adhara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balaga 60 sana. Allah ya yanke mu wannan mutumin uzuri duniya da lahira, in dai Allah ya jinkirta ajalinsa har ya kai shekara 60, hatta balaga 60 sana. Malamai suka ce ma'ana Allah bai bar mai wani gap ko wata dama da zai iya bada uzuri duniya da lahira ba. In dai Allah ya rayar da mutum shekara 60, kaga bai bar saba wa Allah ba, to baya da uzuri gaban Allah. Kalli gashin geminka. Na. Kalli gashin habakka. Baki kirin ne. Amma yanzu babu bakin gashi kwaya ɗaya, diya koma fari. Kalli gashin kanka. Yayi fari. Jiki yayi rauni. Amma duk da haka mutum ya zama tsohon kusa mara tarbiya, da shi ake gurbata tarbiyar al'ummar Annabi Muhammad. Aran ma Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa cikin littafin Al-Qur'ani mai girma, wallazina kafaru lahum naru jahannam. جميل. ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا ربنا أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من والذين كفروا لهم نار جهنم. وبنجدي يتشي ولن دسك كافر تسنى دوتر جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا باء ينكي هكونتي أكان سبلا تناس موتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كما بازا أسوك أقاموس دق عذابر تبا كذلك نجزي كل كفور كما راك ميكي ساكا ودكا ميكافرتي وهم يصرخون فيها Allah ya ce kuma su suna hargowa suna kuka a cikin wutar jahannama. Rabbana akhrijna na'mal salihan, suna cewa ya Ubangiji muka fitar da mu mu aikata aiki na kwarai, gairal ladhi kunna na'mal, koma bayan wanda muka aikata. Amsar da za a ba su, qala awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, sai Allah ya ce ashe ba mu ja rayuwarku muka ba ku tsawon rai ba. أولم نؤمركم أشيب مرايا دكوس أورا يوابا ما يتذكر فيه من تذكر يد دكم يتناني كما تيتناني أتكي وجاءكم النذير كما ميقرقت إيازومكو. إمام إكرمة ابن أيينة رحمهم الله تعالى سكتي النذير أنا هو الشيب فرفرا غا فرفرا ننتنكنا دبك إنغاشي أكوما فالي. Abdullahi dan Abbas da jumhur suka ce a huwa annabiyu sallallahu alaihi wasallam, me gargadi anan shine Annabi Muhammad tsira da aminci sun tabbata a gare shi. Allah ka datar da mu duk fitinar da ake kitsa mana a arewa. Ina rantse muku da Allah, manyan da ke cikin wannan abin da zaka binciko babu matasa ko yara masu kananan shekaru.
shi yasa idan har rayuwar mutum ta yi tsawo ya kai shekara 60 bai daina sharri ba, bai daina miyagun ayyuka ba, bai daina kullakullan makirci ba, da shi ake zama dandalin cin naman mutane da sauran sabawa Allah. To ina mai tabbatar muku baya da uzuri gaban Allah a ranar alkiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wannan hadisi na al-Imam al-Bukhari. Ɗan uwa, lokacin mu ne ke karewa, ku diba azumin nan yadda nan da nan kamar an cinye shi, nan da nan ya tafi. Wannan yana nuna mana muhimmancin lokaci. Meye amfani da damar da Allah ya bamu? Meye amfani da lokacin da Allah ya bamu? Allah ya sanya dare da yini ne domin su zama kididdiga ga dan adam na lissafi. Al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala yace, ya ibn Adam innama anta ayyamun kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Yace ya kai dan Adam, wannan kwanakin da kaga ana irgawa, an fita Ramadan Shawwal ya shiga, an fita Shawwal Zulqa'ada ya kama watannin aikin haji, an fita Zulhijja, yace wallahi waɗannan kwanakin kai ne kwanakin. Innama anta ayyamu kullama dhahaba yawmu, yace duk lokacin da wani yini ya tafi, in dai yini ya fita, yace dhahaba ba'duk, ka sani wani sashen ka ya tafi, ba mai dawo maka da jiya, ba da mai dawo maka da watan Ramadan da ta shuɗe, sai kuma mai tsawancin kwana. Shi yasa mu dubi lokaci da muhimmanci, ya ku ƴan uwa, mu kimanta lokaci domin mu ribata da alkhairan da ke cikin lokuta. In ta wuce wannan lokaci ya wuce, ba fa zai dawo ba, ya riga ya tafi kenan, ya tafi da alkhairansa. Allah ka datar da mu. Shi yasa ya ku ƴan uwa magabata na ƙwarai, an ce idan sun haɗu da junansu ba sa rabuwa sai sun karanta mu junansu suratul asr. Kadiba yadda suka rayu ingantacciyar rayuwa, lokacinsu babu kazamta irin na wannan lokaci. Mun zo tashin alkiyama, kadiba abinda Malam Muhammad al-Amin yake sanarwa, ƴaƴan musulmi sun kafa group group na fitsara da rashin kunya da tsokano fushin Allah, kuma a unguwanni na musulmi. Ina mai tabbatar maka, na rantse maka da Allah, in banda gwamnati dole ta shiga cikin wannan gurin gyara tarbiyya. Akwai lokacin da ran sallah irin wannan, wani yaron shigar da zai yi koren Kirsimeti, ƴaƴan arna ba sa irin wannan shigar. Ina mai tabbatar muku, za ka ga yaro da singileti da guntun wando iya ƙauri da wata zabgagiyar sarƙa a wuya, wallahi in ka ganshi ba ka ɗauka ɗan musulmi ba ne, wai daga gidansu ya fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manyanmu na ƙarewa, dattawanmu na ƙarewa, matasanmu da ya kamata su kama addini, su zama masu tarbiyya, su ne manyan gobe. Ka je dandali dandali, kwana kwana, wuri wuri, ka ga yadda matasa tarbiyya ke kwancewa. Ina jin tsoron wannan al'umma a nan gaba, domin wallahi tallahi idan har matasa suka lalace yayin da manya suka ƙare, aka wayi gari matasa ba su da tarbiyya, to wannan al'ummar kai mata kabbara huɗu, ƙarshenta ya zo, za a shafa tarihinta. Wallahi za a shafa tarihinta. Babu abin da ke ɗaga al'umma su tsaya su yi karatu both sides, su karanci addininsu su san Allah, sannan ilimi na zamani su karanta su san shi, don kare sharrukan da zai shigo musu, domin su amfanar da rayuwarsu. To kadiba, halin da muke ciki a yau, yanzu waɗannan wai group ne, yara za su shiga banza, ƙungiyoyi ne, har da wai wannan unguwar Sunusi Luxury sun yi posting, sun gama shiryawa da yara ƴan mata, ba fa gwanin gora za su je su ɗebo ƴan mata arna ba, ba talbishan za su je ba. Ka fa sani yaran nan ƴaƴan musulmai ne, da su za a yi wannan fitsara. Muna kira ga iyaye, ku ji tsoron Allah, duk yadda ka bi Allah, ka kwana masallaci, an gama ƙiyamul layli da kai da tahajjud, ka gama sauraron tafsirin alqur'ani mai girma, ka yi sauka na alqur'ani daidai inda Allah ya baka iko, rayuwarka tana kan haske nurun ala nur, amma gidanka ka yi sakaci. Ina rantse maka da wanda ya halicci sammai bakwai babu ginshiki, ko masallaci kake kwana, idan dai ba ka yi iyawarka jarabawa ce daga Allah ba, yadda ya jaraba annabawa, so ne ya sa ka bar yaran nan, na rantse maka da Allah ba yadda za ka tsira a gaban Allah a ranar alkiyama. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin littafin alqur'ani mai girma, ya ayyuhal ladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya ayyuhal ladhina amanu
أنفسكم وأهليكم نارا جميل أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم يا ku wadanda suka yi imani ku anfusakum wa ahlikum nara ku makanku yi kaya daga wuta ku sama kanku wata garkuwa kariya daga wutar Allah a ranar tashin alkiyama sai Allah ya ce banda kawunan ku wa ahlikum da iyalanku wannan wawun wawul ataf kamar yanzu musulmi ya rika sallah ne ya ki zakka sallar shi bata da amfani kamar musulmi ne yace ya yadda da alqur'ani bai yadda da hadisan annabi Muhammad ba yadda shi da qur'ani ba ya da amfani kamar musulmi ne yace ni na yi imani da Allah ban yi imani da manzon Allah ba imanin shi ba ya da amfani kamar musulmi ne yace na yadda da annabi Muhammad amma ban yadda da annabin kristoci ba ko na tsara da Allah ya aiko almasihu Isa dan Maryam imanin shi ba ya da amfani duk yanda ka bi Allah ɗan uwa wallahi sai kuma kayi kokari ka lura da tarbiyar iyalanka ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara makamashinta mutane ne da duwatsu alaiha malaikatun Allah ya ce ma'aikatan wannan wuta mala'iku ne gilazun shidat masu kaifi masu tsanani inji Allah la ya'suna Allah ma amaruhu wallahi babu tausayi ba su sabawa Allah ga abin da yayi musu umarni wa yaf'aluna ma yu'marun kuma suna aikata abin da aka yi musu umarni ɗan uwa mu diba rayuwa mutum yana girma ne a ce ya kamata yana ƙara hankali wani malami yana cewa annal jadidaini idza mastawla alal jadid adniyahu lil bila yace al jadidaini anan kishiya kamar ka ce haske da duhu kamar ka ce mace da namiji kamar ka ce ma'ana wuta da ruwa amma anan malamai suka ce aljadida da fassara mafi inganci shine dare da yini annal jadidaini lalle dare da yini idza mastawla alal jadid idan suka mamaye sabon abu suka mamaye shi dare da yini adniyahu lil bila sun ma riga sun tsofar da shi kawai dare da yini yanzu ka diba zaka gina gida ayi mai fenti a sa komi sabo ana zagaye gidan ana sha'awa idan dare da yini suka mamayi wannan gida suka mamaye shi wata ran in ka zo sai ga gidan ya zama tsoho tukuf tentin ya koke komi ya canza zaka sai sabuwar mota ana sha'awa ka bare ta a leda tana sheki idan dare da yini suka mamayi wannan motar ta ka yau da gobe ta ma riga ta tsufa kawai wata ran sai an tura sai kaga ta goge ta koke a haifi sabon yaro jariri sai an sa shi a tsumma kalli fatarsa taushi da komi amma idan dare da yini suka mamayi wannan jariri yau da gobe sai kaga wata rana an ce ya tsufa annal jadidaini idza mastawla alal jadid adniyahu lil bila duk abin da dare da yini suka sa gaba kama dauka sun tsofar da shi kawai mu amfana da waɗannan lokuta da Allah ya bamu aranma Allah ya gaya mana a cikin alqur'ani mai girma wa ja'alna al-layla wan nahara ayatay wa ja'alna al-layla wan nahara ayatay jamil fahamna ayatan lil wa ja'alna ayatan nahara mubsiran wa ja'alna ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وجعلنا الليل والنهار آيتين وبنجد يتي كما من سن يدر يديني آيو يبدا بيو فما هنا آية الليل sai muka share ayat dare in ji Allah waja'alna ayatan nahari mubsira
kuma muka sanya ayar yini ta zama mubsira wanda ake gani a ciki. Yanzu gashi gari ya waye, baka da buƙatar haka searchlight, baka da buƙatar kunna wuta, sai muka sanya ta wanda zahu gani li tabitagu fadlan min rabbiku, domin ku fita ku nemi falala daga ubangijinku. Abu na biyu, walita'lamu adada sinina wal hisab, kuma domin ku san kidaya na shekaru da lissafi. Yanzu gashi ana irga shekaru, ana irga shekaru, ana irga watanni. Wannan shekarar ta hijira 1442, watanni uku ya rage rak mu shiga sabuwar shekarar musulunci. Yanzu muna watan Shawwal, yau ɗaya ga wata, watanni uku suka rage, ana lissafi, ana lissafi. Allah ya ce wa kulli shay'in fassalnahu tafsila, kuma komai Allah ya ce mun rarrabe shi daki daki, inji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah muke roƙo ya mana jagoranci, ya ba mu ikon lura da amana da Allah ya ɗora mana. ‘Yan uwa mu kula da amana da Allah ya ba mu. ‘Yarka ta fita daga gida kana ina, idan mai gidanku ya rasu dangantawan mu sun ƙare. Na sha faɗin wannan, ka zaga duk gidajen nan, yawanci iyayenmu ba su da rai, duka sun koma ga Allah. Dattawan da suka rage ga su muna ganin su, in ka ɗaga ido ‘yan tsiraru ne a cikinmu. Duk abokanansu sun tafi, sauransu sun tafi, ƙarnin ya ƙare. Shin ina yayyan wannan gida manyan da iyayen suka bari? Su ma gurɓatattu ne, yaran sun fi ƙarfinku ne, da ba za ku iya tsawatawa ku tsaya a gyara waɗannan abubuwa ba? Mai gidan ƙili mutumin kirki ne a Ahlus Sunna, ya rayu kan bin sunnar Annabi Muhammad, ya mutu ya bar baya, amma yara sun taso ƙanana, manyan gidan, ‘ya’yan da ya haifa manya sun zura ido suna kallo, yara na lalacewa. Wannan abin tambaya ne a ranar Alƙiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati, dukkan kuma kiyaya ne, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkaninku ababen tambaya ne game da kiwon da aka ba kowa. Allah ka datar da mu. Abu na biyu, muna kira ga gwamnati ta shigo wannan harka. Idan gwamnati ta yi sakaci da tarbiya, tana goyon bayan batsalanci da lalacewa gidajen rawa, gidajen fitsara, kalle kallon kallon kafa, kadiba unguwanninmu inda suka cika da gidajen kallo, waɗannan gidaje annoba ce a cikin al’ummar manzon Allah. In dare ya yi irin abin da ake shiryawa a gidajen nan ba ƙarami ba ne. Kuma abin da zai baka mamaki, kar ka ɗauka gwamnati ba ta da masaniya, jami’an tsaro za su zo da mota su faka a ba su rutar su wuce. Ai, kowa na kallo, an san gurin warware tarbiyya ake, da uniform ɗinsu za su sauka su nemi mai wurin. Ya ma yana da connection da su, muna zuwa yanzu, eh oga ku zo, ya tanaji abin da zai ba su. Shi yasa ga gidajen nan burtuk a cikinmu. Kai ya kai yanzu har film ɗin blue film na fitsara na zinace-zinace sawa ake a irin waɗannan gurare. Shin wannan menene fa’ida a cikin al’umma? Gwamnatin baya da na sani wadda ta wuce, an yi lokacin da billahi lazi an sa waɗannan ‘yan banga da aka tanada, gwamnati ta ba su oke, duk yaron da ya yi askin banza, aski wannan na banza ba wai shigar banza ba, su kama shi su aske kan, su yi mai aski, sannan su yi mai ladabi. Akwai wanda ya fi ƙarfin gwamnati? Idan yaro ya fi ƙarfin iyayensa da gidansu, ya fi ƙarfin shuwagabannin unguwa da dattawan unguwa, baya jin kunyar kowa, ya fi ƙarfin hukuma? Sanda aka yi wancan a wancan lokaci, wallahi kowanne yaro ya koma hankalinsa. Akwai wani mashin da suke kira burin ƙaura, su kwance mai salansa, su kwance mai mitagadi, yaro ya burƙo mashin ya dame ku a unguwa, bayan da kuka iya ya bige yaranku in ba a isa a ba, yana gudu ba mai faɗa mai ya ji. Waɗannan jami'an tsaro da aka tanada, an suka kama irin mashin ɗin, yaron da shi da mashin ɗin za su tafi da su, mashin ɗin ya tafi kenan. Don Allah da hukuma ta sa an zauna lafiya ko ba a sa ba? Wannan gidan an yarda yara su yi wasa, yara aka ce wannan gidan na bayan gidan gwamna kafin a wurin wasan yara. A lokacin mun ga yadda ake zuwa da makamai, matasa ne ke haɗuwa a wurin, sun mai da gurin dandalin sare-sare. Sai da gwamnati ta duba fa abin bala'i ne, ko dan yana kusa da gidan gwamnati ne, sai su karfa wurin. Muna so a sanya, akwai hanyoyin da za a ɗauki matakai gwamnati ta shigo domin gyara tarbiyya. Idan yara suka lalace, to wannan ƙasa ba za ta zauna lafiya ba, ba da za a samu kwanciyar hankali, za su fitini kowa,
su fita ni iyayensu, su fita ni gidajensu, kuma su fita ni community. Don haka wurin hada hannu ai tarbiya banda iyaye, hakika hukuma na da gudunmawa da za ta bayar mai girman gaske. Ya ku ƴan uwa masu albarka, ya ku hukuma, kuna da gudunmawa da za ku bayar gurin tsaye da tarbiya ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tarbiyanta da mu tarbiyatan islamiya. Waɗannan abubuwa da suke faruwa Allah ya mana maganin su. Kuma kun ga masifan nan da muke a ciki, wallahi Allah yana ɗanɗana mana ne ko za mu gyara. Allah ya jarrabe ku da shugabanni marasa tausayi, Allah ya jarrabe ku da shugabanni marasa imani, Allah ya jarrabe ku da shugabanni wanda kuna ƙara ba su san kuna yi ba, kuna kuka ba su san kuna yi ba. Duk bala'in da kaga Allah ya sako muku a yanzu, kidnapper su kama, su ɗaure, su kashe, su tada ƙauye. Yanzu damuna ce ta faɗi, ka je ƙauyuka ka gani. A shekaran nan da ta wuce ba mu yi kaka ba, ba a samu kaka ba. Ɗan lokaci ne kaɗan abinci ya ɗan sauka, nan da nan ya ɗaga, saboda noman da ake ba a sami yi ba. To yanzu bala'in waɗannan har ƴan ta'adda sun mamaye dajika, duk inda ka san manoma ne na gaske sun mamaye gurin, kuma an zura ido. Ka gaya min, idan al'umma ba ta yi noma ba me za a ci? An shiga bala'i, an shiga masifa. Sarka sun mamaye suna ƙoƙari, sai sun hana noman nan da ƙarfin tsiya, ba za a yi ba. Waɗannan bala'o'i da suka mamaye ƙasar nan tamu Najeriya, musamman arewa, wallahi ƴan uwa ina gaya mana, mu koma ga Allah. Manyanmu kuma su ji tsoron Allah. A jihar Lagos na yi tafsiri, inda Sheikh Muhammad Rabi'u Aliyu Daura, Allah ya gafarta mai, fuskarari ke yammacin Najeriya, garin Malam Rabi'u Daura, Allah ya ji kansa, lokacin da ya daina zuwa tafsiri a gege garin Lagos, lokacin shi kadai nan gurin ake tafsiri duk faɗin Lagos, suka zo su roƙi Malam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a bar malam ya tafi. Da kanshi Malam Abubakar Gumi ya ce, Malam Sheikh Rabi'u Daura haske ne a yammacin Najeriya. Gudunmawar da suka bayar, sai dai mu roƙi Allah ya haɗa su da sakamakon aikinsu. Sun yi jihadi na karantarwa. Lagos ne tafsiri. Ka je ka ga yadda hankalin al'umma yake a kwance, ba wani mai tashin hankali. Ka je ka ga yadda dare da rana mutane ke hada-hadar arziki. Kuma garin ya cushe da ƴan arewa. An hana mutum noma yana ƙauye, ya ga yadda zai yana gudun hijira a firamare, sai ya hau tirela ya tafi can, ko da ko ya yi, ya samu abin da zai ci yana turowa. Duk ka tsaya ina express, in ka fara irga motoci tirela da mutane sun yi balbela ana fita da su yammacin ƙasar nan, za ka sha mamaki. Najeriya ba ɗaya ba ce. Yanzu dabbobi makiyayen mu, duk dabbobinsu suna yammacin ƙasar nan. In je kana so dabbarka ta zauna lafiya, dole ka ɗauke ta a arewa kai yammaci da ita. Yammacin ba Najeriya ba ce, ko kudancin Najeriya ba Najeriya ba ce. Wai wannan abin sai a Najeriya. Ina manyanmu? Idan manyansu za su tsaya ba su yarda da wannan abubuwan ba, mu ina manyanmu na arewa? To duk wani abin da yake faruwa, ina so in ja hankalinmu akan talaka yake karewa. Mu talakawa mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu, mu ji tsoron Allah, mu tuba mu koma ga Allah. Banda tuba mu gyara ayyukanmu. Duk wannan bala'in da yake samun mu, Allah na ɗora mana ne ko za mu gyara? Allah ramma, Ubangiji ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Jamil. Ubangiji ya ce, ɓarna ta bayyana tudu da teku, birni da ƙauye. Wannan bala'in da muke ciki kaɗan ne Allah ke ɗanɗana mana sashen abin da muke aikata. Wali yuziqahum ba'dallazi amilu, sai ya ce la'allahum yarji'un, ko za su dawo su hankalta su tuba su dawo ga dokokin Allah. Allah ya sake gaya mana alarma a cikin Alƙur'ani mai girma, wala nuziqannahum min al'adhabil adna. Ubangiji ya ce, wala nuziqannahum min al'adhabil adna, wallahi sai da Allah ya rantsuwa ya ce, haƙiƙa, lallai haƙiƙa, sai mun ɗanɗana musu azaba ta kusa. Dunal azabil akbar, kafin azaba mafi girma. Saboda me? La'allahum yarji'un, Allah ya ce ko za su dawo su gyara.
a wani gurin adalan ma Allah ya gaya mana wa qatta'nahum fil ardi umama wa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihun wa minhum dun dhalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Ubangiji ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama, min yanyanka su a bayan ƙasa al'umma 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 al'umma, wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, ko kuma mun jarrabe su. Allah ya ce da abu na farin ciki da bakin ciki. Allah ya ce dalili wannan bala'o'i la allahum yarji'un, ko za su dawo su gyara. Cikin suratul zukhruf Allah ranma Allah ya sace gaya mana, ya nuna mana cewa Allah ya ce sai mun jarrabe su wala nuriyannahum, ma'ana zamu jarrabe su da aya, wata aya mai girma ko ma bayar wadda za ta zo mafi girma. Allah ya ce ko za su gyara. Jamil. Saboda me? Wama nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha. Allah ce ba za mu taɓa nuna musu wata aya ba face ita ce mafi girma daga ƴar uwarta. Duk ayar da muka kawo musu ta azaba da bala'i, Allah ce to wallahi ƴar uwarta ta fi ta girma. Illa hiya akbaru min ukhtiha wa akhadhnahum bil azabi, Allah ya ce kuma mun danƙe su da azaba. Saboda me? La'allahum yarji'un, ko za su dawo su gyara. Allah ya sa mu gyara. Allah ya ba mu ikon tuba daga zunubanmu. In mun gyara, Allah zai gyara mana. Ubangiji ya faɗa cikin suratul a'raf, Allah ramma wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra jamil فلولا فلولا إن جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Ku ji abin da Ubangiji yake cewa a cikin littafinsa, wa laqad arsalna ila umamin min qablika, haƙiƙa mun yo aike zuwa ga al'ummomin da suka gabace ka ya Rasulullah, al'ummomi daban-daban mun aika musu manzanni. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra'i, Allah ya ce mun kama su da tsanani na rayuwa da cututtuka. La'allahum yatadarra'u, ko za su kankan da kai su koma ga Allah. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, Allah ya ce don me yasa a yayin da tsananin mu ya zo musu bas kankan da kai ba, suka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka tuba suka gyara ayyukansu. Allah ka tsare mana imanin duka waɗannan ayoyi, abinda suke gwada mana ƴan uwa, mu koma ga Allah mu gyara ayyukanmu. Wallahi in mun gyara, Allah zai tafiyar da azzaliman shuwagabanni, zai tafiyar da shuwagabanni marasa tausayi, zai tafiyar da shuwagabanni marasa imani. Idan mun lalace, haka za a yi ta samun wannan jarabawa, haka za a yi ta samun wannan ibtila'i. Ku yi ta ƙara ba su san kuna yi ba, ku yi ta kuka ba su san kuna yi ba. Allah ka tsare mana imanu. Al'umma suna cikin wani hali, ya kamata a tausaya musu, musamman harkar abin da ya shafi 'yan kasuwa a jihar Kaduna. A tausaya ma maganar 'yan kasuwa. Duk kasuwannin da aka rushe a cikin jihar Kaduna, wacce kasuwa ce ƙwaya ɗaya yau ake cinta an gama gina ta? In ma an gama, ƙwaya nawa aka gama? Duk kasuwannin nan idan fa jama'a ba su da inda za su ci abinci, bala'i ke ƙaruwa cikin ƙasa. Bari in gaya ma, a fitinar rayuwa babu kamar mutumin da yake da iyali, yana da inda yake nema musu abinci, a wayi gari wannan gurin ya mutu. Wallahi ba fitinar da ta kai wannan a rayuwa. Duk mai iyali ka kwatanta da kanka, in Allah ya rufa maka asiri, a wayi gari ga yara ga mata babu, yaya za ka ji? Wannan ba fitinar da ta kaita, wanda ba zai gane haka ba kilbe da iyali. Irin wannan masifa ba ƴar ƙarama ba ce, ya kamata a tausaya a kalli waɗannan abubuwa da halin da al'umma take ciki, da bala'in da al'umma suke ciki.
mu dawo mu gyara ƴan uwa me yawa ta istighfari mu koma ga Allah wallahi Allah zai canza mana cikin ruwan sanyi Allah zai kawo mana saukin waɗannan balahira da waɗannan bala'o'i kasan nan ta Allah ce Wahab ibn Munabbah yana daga cikin khiyarut tabi'in an haife shi a ƙarshen halifancin Sayyidi Usman dan Affan Allah ya ƙara masa yadda yayi karatu a hannun manya-manyan sahabban Annabi Muhammad yayi karatu hannun Abu Hurairah radhiyallahu an yayi karatu a hannun Abu Sa'id al-Khudri yayi karatu hannun Abdullah ibn Umar yayi karatu hannun Abdullah dan Abbas da sauran manya-manyan sahabbai duk yayi karatu a hannun su al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim da Imam an-Nasa'i duka sun yi riwaya daga wurin shi Wahab ibn Munabba yana bada labari yace an yi wani azzalumin sarki mara tausayi mara imani Allah a kasar Allah ya gina katafaren gida irin wanda yake so akan kasar Allah wata dattijuwa tsohuwa talaka baiwar Allah ta koma jikin bayan gidan ta kafa taraku ta nemo tsumma tsumman zani ta sa ta rufe ta dan kare nan ne gidanta idan ta je ta gama harkokinta nan take shiga ta kare zafi inda rana ne nan take kare sanyi nan take danta da ƴan kayanta ranar bata nan sai wannan sarki ya tashi rangadi zai zagaya yana zuwa sai ya ga wannan ƴar bukka jikin gidan shi sai ya ce wannan menene aka ce ai gidan wata tsohuwa ce talaka shine ta gina take zuwa ta rabi yace a jikin gidan nawa za a kawo bola wannan za a samu jikin gida in gama gini irin wannan a zo jikin a gina wannan yace ma yaran shi mataimaka zalunci ku sare gidan a awanin zalama suka sare gidan yace ku tara guri guda ku kone suka tara suka banka wuta yace to kan ma ku share suka share tokar bayan sun share sun kammala wannan baiwar Allah ta dawo talaka za ta shiga gidanta sai ta ga babu gidan tace ina gidana sai aka ce mata ai ranka ya dade ne yazo zai zagaya ya gani shine ya rushe gidan hankalinta ya tashi sai ta daga kanta sama ya sa an kona komi tace ya rab idza lam akun ana hadiratun fa aina kunta ant tace ya ubangiji idan ni bana nan idza lam akun ana hadiratun idan ni ban kasance ina nan ba fa aina kunta ant to kai kana ina abinda ta roki Allah kenan kawai tace idza lam akun ana hadiratun fa aina kunta ant wallahi tana wannan ubangiji ya umarci mala'ika jibril alayhi salatu wassalam yace ka je ka kababbaki kababbaki gidan idan ka babbake shi sai ka daga sannan ka juya ka shafe su ka kife su sannan ya daga gidan yana juyawa ya kife su ya shafe wani malami yana cewa la tazliman idza ma kunta muqtadira fa zulm yarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlum muntabihu yad'u alayka wa aynullahi lam tanami wannan malami yana cewa kar ka yadda kai zalunci wallahi in ba kana da iko ba duk ikon da kake da shi kar ka yadda kai zalunci la tazliman idza ma kunta muqtadira fa zulmu yarji'u uqbahu ila nadami zalunci wallahi yakan kai mai yin shi ne zuwa ga nadama tanamu aynaka kana munshari cikin dare ka iya kwanciya kana bacci wal mazlum muntabihu wanda ka zalunta yana farke ya kasa bacci saboda tashin hankali yad'u alayka yana maka bakar addu'a da shi da iyalansa wa aynullahi lam tanami kuma idanuwan Allah ba sa bacci wallahi idanuwan Allah ba sa bacci shi yasa idan wanda aka zalunta ya addu'a a girgije ake dorata alƙawari ne na Allah sai ya taimaki wanda aka zalunta sa nake jan hankalinmu ƴan uwa mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu mu ji tsoron Allah waɗannan masifofi da suke faruwa ba surutu ne zai fidda mu ba sai dai mu ƙara ɗanɗana kudarmu mu koma wa Allah kawai wallahi za mu samu canji matuƙar mun koma wa Allah wannan abin da ake zai zama tarihi amma in mun lalace to Allah zai kawo shi wa gabanin za su ci gaba da gana mana baƙar azaba na'am Assalamu alaikum yan uwa musulmi kada mu manta da kabbarori na biyu a ga ɗan ana raba na masallaci
a bada gudunmawa domin gudanar da al'amuran masallaci. Akwai aikace-aikace masu dimbin yawa, sannan muna sanar da al'umma akwai santa da aka kawo jiyan nan ta National ID card a cikin wannan masallaci. Duk wanda yake bukata an kallanta abu a hannun yan agaji, in yaje zai samu fom din 500 ne kacin za a bada insha Allah. Da an tara mutum 100 na farko za a zo a cigaba da wannan aikin, muna fata za a bada gudunmawa sosai. ‘Ya’yan uwa, kafin in ci gaba ga wani littafi a hannuna, wannan littafin ɗan uwa Malam Muhammad Salisu mai niƙabi kasuwar Barci shi ya wallafa shi, kuma littafi ne wanda ake harkar da'awa da shi. Mun sani cewa yanzu masu bin aƙidar Shi'a, musamman jagororinsu, suna da ajiniha daban-daban na ƙoƙarin yadda ba wannan tsarin ba da ganin ake musu ba daga Iran ake yi, domin su cimma nasarar yadda za su jirkitar da al'ummar Najeriya su koma bin tafarkin Shi'a da zagin sahabban Annabi Muhammad da muzanta bayin Allah na gari. To yanzu karansu da gwamnati ɓangaren su askarawa, gwamnati ta durƙushe wannan. Yanzu sauran ajinohi da suka rage kaga suna da igasa, shine za ka ga ana sa kuɗi a ƙauyuka a sayo mutum mashin, suna buɗe kemis in nan ka bai da lafiya a jawo ka, suna buɗe gurin sayar da kifi a unguwanni, in ana da binnan ka zo suna da mu'amala da kai a cika leda a kai ma gida, ana ƙoƙari dai sai an jawo ka. Za ka ga duka irin wannan suna da wannan ɓangaren, suna da ɓangarori daban-daban da suka buɗe. Al'umma tana kwanci, ƙauyuka suke bi. Wannan littafin da malam ya rubuta littafi ne wanda ingantaccen azumi shi Allah zai karɓa, ya soka bayanai masu ma'ana dangane da abin da ya shafi wannan matsala. Muna fata ‘yan uwa, littafin 150 ne, ‘yan agaji za su yawata da shi bayan an ƙare sallah. Muna kira ga masu halinmu su yi ƙoƙari a sayi littafin nan, ko goron sallah ka raba mu bayin Allah, waɗanda za su iya karatun Hausa da Hausan boko aka rubuta shi. Na san in Allah ya yarda mutum ya karanta zai samu fa'ida, kuma bakin gwargwado zai ga inda wannan muguwar aƙida ta fuskanta. Domin duk wanda zai zagi Nana Aisha, ya zagi Sayyidi Abubakar, ya zagi Sayyidi Umar, ya zagi Sayyidi Usman, waɗannan manya-manyan aminan Annabi Muhammadu, iyalinsa, matarsa, to ina mai tabbatar muku babu wanda uwar shi ta yi asarar haihuwa irin shi. Na rantse muku da Allah, duk duniya ba a sararre wanda zai zagi waɗannan bayin Allah, domin har duniya Allah ya naɗe ta ba za a yi kamar su ba. Su ne almajiran Annabi Muhammadu na gaba-gaba, da Annabi ya rasu ina aka rufe su, ko kana so ko baka so, duk bakin cikinka suna tare in ka je ga suna a kwance. Kuma Allah zai tashe su ranar alkiyama a tare, kuma ya kama hannun Abubakar da Umar su tafi aljanna. Sai dai ka mutu da bakin ciki, an sa wa mutum mummunar manufa. Bayin Allah da suka rayu da Annabi, ga manyan arna ba su ishe ka ba, kana bin rayuwar tsakakkun bayin Allah wa'inda Allah ya yarda da su, kana rusa su. Ai ba bala'in da ya kai wannan. To dama da'awar ta fi ci a ƙauye, in ma a birni ne ka lura da kyau, daga wannan bata ya faɗa wa ƙaddara bata sai turun jahili, shi yake Shi'a. Amma duk wanda ya san me yake yi a rayuwa, wallahi tallahi ba zai yi aƙidar Shi'a ba. Da mu a ga aƙidar mu, arne ma ba a yadda ka zage shi ba balle sahabin Annabi Muhammadu. Kalli Abu Jahal, irin cutar da Annabi da ya yi da musulunci. Ran da aka kashe Abu Jahal, Annabi ya tsaya kan gawarsa, yara matasa ‘yan ƙanana suka kashe shi, Ibn Asra. Annabi ya ce laqad qutila fir'auna hadhihi al-umma. Amma san da dan shi Ikrima ya zo zai musulunta, Annabi yake gaya masa sahabbansa, sai atikum Ikrima ibnu Abi Jahal mu'minan muhajira fala tasubbu abahu fa inna sabba al-mayyit yu'dhi al-hayy wa la yublighu al-mayyit. Annabi ya ce nan gaba kadan Ikrima dan Abi Jahal zai zo muku yana mai imani mai hijira, kar ku zagi baban shi, kar ku zagi baban shi a gaban shi, domin an san me Abu Jahal yayi. Annabi ya ce domin zagin wanda ya mutu yana cutar da mai rai ne, in ka zagi baban mutum ko me yake yi, ko me baban nan ya mutu a kai sai ya ga cin fuska kai mai, dan me zaka zage shi a gaban shi? Annabi ya ce kar ku zagi baban shi, kar ku zagi Abu Jahal, domin zagin wanda ya mutu yana cutar da mai rai, kuma bai kaiwa ga mataccen, shi ba zai ji ba. In Annabi ya hana a zagi Abu Jahal, to ya mutum zai sanya manya-manyan sahabban Annabi a gaba yana rusar su? Kai wannan masifa dole mu shiga bala'i. Ina gaya muku, ka bi Alƙur'ani, waɗannan sahabban Allah ya yarda da su, ya yafe musu kurakuransu. Aljannar da za su shiga a ranar Alƙiyama, duk ƙoramin da ke aljanna kaf
in Allah ya kawo maganar korama sai ya sa min tajiri tajiri min aljanna da sahabbai za su shiga ita kadai Allah ya cire min harful jar ya cire wannan min din duk qur'ani dan ya nuna maka matsayin waɗannan bayin Allah a wajen shi alaran ma Allah ya gaya mana cikin alqur'ani suratul tauba والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم والسابقون الأولون Allah ya ce waɗanda suka tsere na farko-farko sun tsere da alkhairi baka kamo su na farko-farko to in baka gane ba sai Allah ya faɗa addressing a fili minal muhajirin wal ansar daga muhajirai da ansar minal muhajirin wal ansar sai ya ce walladhina taba'uhum bi ihsan da waɗanda suka biyo su da kyautatawa radiyallahu anhum wa radu'an ko mutum bangon jahili ne shi yaji an ce radiyallahu anhum me ake nufi Allah ya yarda da su ka bata lokacinka radiyallahu anhum nasun qur'ani ya duba suratul tauba wa radu'an su ma sun yarda da shi wa a'adda lahum jannati kuma Allah ya tattala musu gidajen aljannoni tajri tahta al anhar ita kade ce a cikin alqur'ani duk inda Allah ya ce tajri sai ya ce min tahta al anhar amma ita sai goge min din saboda aljannar da ya tattala masa sahabbai manyan bayin Allah تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا سنعم دوما أتكنت هر أبدا وذلك الفوز العظيم كما الله يتشي وانا شيني ربو وانا يكمي جرما الله كدا تدو ده هكا يأكو ينقوى مسان إرما لمن دي مكي بيمي آئم مسكرن تدس مكما سان إرن أكيدا مسمن كويوكا دعواء كويوكا ننينا ده مهمانش والله بابي إندس كوما ينزي إرن كويوكا saboda nan ne sun san hasken ilimi bai kama shiga ba amma akwai malamai na Allah wanda suna nan duk inda suka tufka suna bi suna warwarewa duk inda suka tufka ana bi ana warwarewa muna fata ƴan uwa za a fanshi wannan littafi wanda Allah ya bashi hali da wadata ya fansa daidai gurgudu ya rarraba mu ko iyalai waɗanda za su iya karantawa su nazarin littafin saboda fa'idojin da za a samu da izinin Allah subhanahu wataala muna roƙon Allah ya rayar da mu akan ingantacciyar aqida ya dauki rayuwar mu akan attacciyar aqida sannan in kiyama ta tsaya kuma ya tayar da mu tare da annabin rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ku ƴan uwa masu daraja ya ku ƴan uwa masu girma mun kare azumtarwa tan azumin ramadan azumi kuma sai mai tsawancin kwana azumi ya ba mu baya mu ji tsoron Allah kada bayan ramadan mu koma mu miyagun ayyuka da aka saba aikatawa malamai suka ce ma'auni da za a baka ga gane azumin ka ya karbu shine bayan ramadan yaya kake bayan azumi ya wuce yaya kake yanzu wani qur'anin shi ya daure shi shine ya ƙara kwance qur'anin sai wannan azumi mai zuwa in kaga ya ja qur'ani zai yi sallah ne amma ya bude qur'ani littafin Allah ya nazari ba zai yi ba wani shi da ƙara qiyamul layl yayi sallar dare an gama sai ramadana in ya zagayo saboda albarkacin jami'i a masallaci yana kokari yana yaƙi an daure iblis sai kananan shedanu yana bibbige su ya dage ya zo masallacin yayi kokari ya bi sallah to wani daga nan wallahi an gama shi ma sai wata shekara bayan Allah a wannan wata sun yi kokari waɗanda suka yi infaki Allah ya saka musu da alkhairi al'umma na cikin wani hali an taimaka kwarai wasu sun yi dafaffen abinci sun rika fitar da shi wasu sun ba da danyen sun rarraba mu bayin Allah a samu saukin rayuwa wani Allah ya san iya abin da ya kashe ya raba trailer masara trailer gero trailer siga trailer shinkafa wani ma Allah kawai ya isa iya abin da ya bayar waɗanda suka yi wannan gudunmawa Allah ya mai musu da mafi alkhairi Allah muke roƙo ya amsa domin tsarkakan sunayensa Allah ka datar da mu ka amsa mana kyawawan ayyukan mu akwai sauran lokaci to السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
lokacin da malam yake ba da kissa wacce tsohuwa yanzu nan malam ya kira ni yake gaya min irin wannan kissa ta faru a Sokoto ta wata baiwa Allah mahaukaciya ce ma aiki yazo aka rushe inda take idan hadari ya hago kawai baiwa Allah nan ta ce Allah zaka yi musu ruwa ni kuma sun banda a waje sai hadari ya wuce mutane suka rasa me yake faruwa hadari yana haduwa ya wuce sai wani mutum ya zo wucewa a daidai lokacin hadari ya taso sai ta faɗi wannan kalma Allah zaka yi musu ruwa ni kuma sun banda a waje hadarin nan sai ya watse mutumin nan sai ya je kai labari cikin gari ba shiri aka zo aka gina mata dan karamin gida ana kammala gina wannan gidan sai ga hadari ruwa ya sako saboda haka abinda malam ke karanta mana ni ta istighfari mutuba daga sulhun da muke aikatawa malam nan a tafsiri ya mamu kissa mutanen Turkiya lokacin da aka samu canjin gwamnati hatta kiran sallah aka hana a kaman kasa Turkiya inda sahabban manzon Allah suka yi yawo malamai suke mitin na kasan suka ce kowa ya koma kauyen shi a bada sanarwa ai ta istighfari gaba ɗaya mu mu Allah ne istighfari suka yi ta yi ba a dade ba aka samu canjin gwamnati sai gashi mutum na farko da ya fara kiran sallah shine shugaban kasar Turkiya na yanzu saboda haka ƴan uwa wannan kare ya isha mu darasi mu zauna ni ta istighfari kuma mu daina kullatar ƴan uwanmu mu daina kullatar ƴan uwanmu a cikin dukiyarmu dukiyarmu ta zama sakakka wallahi shine Allah zai taimake mu amma ba yanda za a yi abin da fara a harshen daban abin da ke cikin dukiyarmu daban wallahi ba za mu taba dalil daidai ba mu koma mu ci gaba da istighfari to to bar zan duba dan akwai wanda suke yin magana kuma kai za ku sanar da ni to ba ne malami ya dauko ka to ya za a yi wannan sanar akwai alƙawari sai mu sa malami to insha Allah ba za mu tashi masallacin nan ba idan za mu sa wasu ranaku guda biyu da malami ya ce to a ranaku ne guda biyu malaman bi ne za su gabatar wannan da muhadara a wannan masallacin kuma malami na farko insha Allah shine Sheikh Ibrahim Amin Ibrahim Sautu Sunna za ku jira nan ranar Lahadi to an masa tsakanin magariba da isha malamin na so da amfani da wannan damar mata sun gaya mana muhadarorin azumi don girman Allah ka sa musu wata rana ka zo kai musu muhadara to kai malam kana ji in ka sa sai ka gaya mu za mu sanar da su malam Abubakar Salihu shi kuma Zaria ranar Asabar zai zo yi mana muhadara da safi ta mata ce karfe 11 ta mata ce saboda haka ku mata kun ji alƙawarin da malam ya muku cikin azumi gashi mun cika mun sanar da ku yanzu kun muke jira da kuma ranar insha Allah ku zo Allah ya sa mu dace. Wannan tambihi ƴan uwa da muka yi muna fata Allah ya datar da mu. Kuma wallahi babu yadda za a yi. Allah ya tausaya mana mu sami gyara sai mun koma halin da magabatan mu suka baro. Al-Imam Malik Imam Darul Hijra yana cewa babu abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Duk yadda za mu yi da dabarun mu da yanda za mu kai mu komo al'umman nan tamu ba za ta sami gyara ba. Wallahi sai mun yi amfani da abin da al'ummar can ta farko ta yi amfani da shi mun bi irin tafarkin su mun tsaya a kai to shine zamu samu taimakon Allah Allah zai agaza mana ya janye mana damuwar mu ya kawo mana sauki daga halin da muke a ciki yanzu abin da Malam Muhammadu Al-Amin yake fadi anan ku diba halin da muke ciki a yanzu ku diba muna haduwa guri guda mu yi sallah mu musulmai ne gaba ɗaya masu fadin la ilaha illallah amma zukatanmu mun damu da ibada ta bayyane alhamdulillah wannan abu ne mai kyau amma gyaran zukatanmu mun yi watsi da wannan duk yadda kake idan zuciyarka bata gyaru ba akwai matsala domin annabi ya faɗa jikin dan adam akwai wata tsoka in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru in ta baci kuma dukkan jiki ya baci ibnul qayyim aljawziya rahimahullahu ta'ala yake cewa ka sani wannan zuciya alqalbu li hadhihi al'ada kal malikil mutasarrif yace zuciya ga gaban jiki kamar wani sarki ne mai cikakken iko ga fadawansa shi yasa kaga annabi rahama ya faɗi wannan zuciya ke jagorancin dan adam idan ta gyaru za ka ga mutun ya zan bawan Allah na kwarai idan ta baci za ka ga zuciya ta baci ba malaman ba
kadiba ka lura da kyau ba malaman ba wayanda su ne fitila da za su haska wa mutane inda mutun za a bude maka zuciyar shi a manna mai akirji in an ce ya ƙara fitowa ya ce Allah ya ce manzon Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai iya ba amma Allah ya bashi sai ranar kiyama za a tona mai asiri a mai azabar da ba a taba mai wani irin ta ba domin azabar malami sai ƴan wuta sun zo kallo kamar yanda hadisi ya tabbatar zuciyar nan in ba a gyara ta ba akwai matsala shi yasa mu yi kokari ƴan uwa mu lura da wannan mu so ƴan uwan mu ji tsoron Allah mu gyara ayyukan mu Allah ka amsa mana kyawawan ayyukan mu ka datar da mu kamar mai ta mana wannan ibada sanawatin adida ka amsa mana ibadojin mu da muka gabatar Allahumma rabbana innana zalamna anfusana zulman kathira wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allahumma ja'al ijtima'ana hadha ijtima'an mubarakan marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا مهروما ولا مخذولا اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.